da wata 'yar gazeriyar tambaya. Na'am. Kamar mutane haka daga cikin 'yan uwa har da ma wada ba 'yan uwa ba. Musamman wajen layin idan ana sallah zaka ga daidai inda aka je ruku'u. To zaka ga mutum sai ya kama ƙasa da gwiwa shi kaman wajen singalalin ƙwaurin shi haka sai ka ga ya rike shi. Wannan ba to yin ya matsayin a larabci idan aka ce ma irkaya da larabci da zaka ga ba larabe ko ba musulmi bane ko bai sallah kawai in ka ce mashi irkaya ka ce mai kama gwiwa ne. Yawwa wannan gwiwa ta kafa da ka ce irkaya ka ce mai kama gwiwa. Saboda haka gwiwa ce ake rikewa shi ake kira ruku'u. Gwiwa ake rikewa shi ake kira ruku'u. In ma akwai wanda ke rike wani wuri ba gwiwa ba to sai ya gyara. Sannan kuma in wata lalura ce wannan kuma layin lalura daban. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda ubangiji ya batar da shi ba za ka taba samu mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin bata ka ba mu ikon kaurace masa. Yan uwa, wani bawan Allah ya kira Yahaya dan masussuka a waya yana neman ilimi don ya gyara addinin sa ya game da Allah lafiya. Ya haida da Yahaya dan masussuka don haka ma ya damka amanar addinin sa a hannunsa. Yana jin cewa Yahaya dan masussuka zai shiryar da shi tafarkin Alkur'ani mai girma. Tunda Yahaya dan masussuka yana kirarin cewa shi mabiyin Qur'ani ne zalla. Amma a wannan karo da wannan bawan Allah ya yi masa tambaya yadda zai gyara addinin sa ko yadda ya ga wasu suke bata addinin su. Yana tsammanin Yahaya dan masussuka zai janyo masa aya ya ce ga inda Ubangiji subhanahu wataala ya ce a yi ruku'u. To amma sai muka ji Yahaya dan masussuka ya ɗauki mutumin nan ya kai shi zuwa ga Larabawa. Babban abin takaici da bakin ciki shine ya ce koda ba musulmai ba. Don haka a wajen Yahaya dan masussuka Balarabe koda ba musulmi bane yana iya karantar da kai addini. Kana iya fahimtar addini daga ayyuka da maganganun Balarabe kasancewarsa Balarabe koda ba musulmi bane. Wannan shine abin da maganar Yahaya dan masussuka take hukuntawa. Kamar yadda muka sha faɗa cewa Yahaya dan masussuka kwangilar da ya zo ya tabbatar shine ya ga wato ya ɗauko mutanensa kacokan ya haɗa su da kiristoci a waye gari ya zamanto da su da kiristoci ba a bambancewa. Dama ya fake ne da ritaya dole zai wa manzon Allah ritaya shi ya hau kan kujerar manzon Allah don su haɗa kai da 'yan bishara dole su kawar da al'ummar musulmi ga barin addinin musulunci. Amma in ba haka ba mutumin da yake sa dai ka ce masa ga inda Allah ya ce ka je ka ɗauko masa magana ka ce ko da ba musulmi ba ka ce da shi irka wai zai yi ruku'u kuma ruku'u irin na musulmai. Wallahi tallahi ya haɗa musu suka ka ji tsoron Allah. Babu wani waje cikin littattafan Larabawa cikin ma'ajim na Larabawa dictionary na Larabawa da in suka ce raka'a suna nufin dafa gwiwa babu shi. In ka ɗauko malaman musulunci su ne kaɗai za su yi maka bayanin ruku'u ana nufin dafa gwiwa irin yadda al'ummar musulmi suke a cikin sallah. Amma tsuran larabci babu kuma ƙalubale ne gare ka da dukkan wani mai sauraro cikin mabiyanka. A kawo mana inda Larabawa suka ce an ruku'u in aka ce raka'a yarka ruku'an ana nufin dafa gwiwa babu shi in ba a cikin sallah ba. Cikin sallah kuma musulmai kaɗai suke waɗanda suke ba musulmai ba sa yi amma kai yanzu gashi ka nuna masa cewa wai in aka tambayi waɗanda suke Larabawa ko da ba musulmai ba sai da kasan yadda kai ka kutso mutanen naka ciki ko da ba musulmai ba kalmar da ka faɗa masa kenan. A iya zuwa a ce da su irka wai za a ga sun kama gwiwa wallahi ƙarya kake wallahi tallahi ƙarya kake. Ruku'u Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mu yi ruku'u amma bai faɗa mana ina za mu kama a cikin ruku'un ba. Komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda baka so a zo nan ne zaka fahimci yadda ake ruku'u. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin yadda ake ruku'u, yayi ruku'u sahabbai sun gani kuma sun kwaikwaya sannan waɗanda suke bayan su ma suka gani suka kwaikwaya. To baka so a zo nan. Dama ya haɗa musu suka ana zuwa aje a koyi addini a wajen waɗanda suke ba musulmai ba. Ana iya zuwa aje a fahimci alqur'ani a wajen waɗanda suke ba musulmai ba. Dama a wajen ku kun yarda da wannan. Har in ya cancanta aje wajen waɗanda suke ba musulmai ba a koyo addini me yasa ba za ka yadda aje wajen manzon Allah a koyi addini ba. Har in dai za ka yadda aje wajen waɗanda suke ba musulmai ba a ga yadda suke ruku'u me yasa ba za ka yadda aje wajen Bukhari da Muslim a ga yadda suke ruku'u ba. In ka ce ai ba musulmai bane to kai ma yanzu gashi ka tabbatar cewa ko da mutum ba musulmi ba
matukar balarabe ne aka ce da shi irka to abin da yayi to shi ake nufi da ruku'u a cikin ibada wato a cikin sallah. Wannan cin amanar addini ne, kuma dama wannan shine aikin ka, kowa ya shaida da haka. Mu koma cikin alkur'ani mai girma, shin waɗanda suke ba musulmai ba suna yin ruku'u? Allah ce wa idza qila lahum ruk'u la yarka'una. In aka ce da su ku yi ruku'u, Allah ce samsam ba sa yin ruku'u. Amma kuma ya gashi a haidan masu suka yace mu koma wajen su mu ga yadda suke yin ruku'u. Yadda suke yin ruku'u wai suna dafa gwiwar su. Dafa gwiwa shine ruku'u. Ya haidan masu suka bai ba da amsar nan cikakken amsa ba. Abinda shi matambayin nan yake so ya sani shine wanda ya kama kasan gwiwarsa ya kama ƙaurinsa a matsayin ruku'u, sallarsa ta yi ko bata yi ba? Idan ka ce sallarsa ta yi to shikenan kaga ai babu magana gyara, sai ka kyale shi ci gaba da yin haka. Dama abinda ake bukata kenan sallah ta karbu. Idan kuma ka ce sallarsa bata yi ba to kaga sai ka kawo mana dalilin da ke sa a ce sallarsa bata yi ba. Yanzu ya haɗan masussuka idan na samu mutumin da yake ba musulmi ba, nace da shi yi min bayanin as-siyam, domin ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani kutiba alaykumus siyam, an wajabta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabaninku. An wajabta muku ne la'allakum tattaqun, dan ku tsare dokokin Allah. A wajen ya haidan masussuka babu laifi na je na samu wani balarabe wanda yake ba musulmi ba, na ce mun bayanin me ake nufi da as-siyam, tunda kasancewar kalma ce balarabiyar kalma. Da haka duk abin da ya faɗa min game da abin da ake nufi da asiyam to na ɗauka na bauta wa Allah da shi a matsayin azumi. Amma idan ka ce alkur'ani a yayi mana bayanin me ake nufi da asiyam, to yanzu sai mu tambaye ka, kana nufin alkur'ani ya gaza mana bayanin abin da ake nufi da arruku'u kenan? Sai mun koma wajen larabawa ma kace waɗanda suke ba musulmi ba, ko da waɗanda suke ba musulmi ba a iya zuwa a je a tambaye su alkur'ani ya gaza kenan? Wannan ita ce abin da za mu fahimta a cikin maganarka. Amma a matsayinmu na musulmai ba mu da tabbacin cewa, ba mu da aƙidar cewa alƙur'ani bai yi bayanin komai ba. Sai dai mu abin da muke nufi shine alƙur'ani ya yi mana bayanin wasu abubuwa, wasu al'amura kuma ya damƙa su a hannun annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shi ya fi kowa fahimtar abin da aka saukar masa, shi ya fi kowa aiki da abin da aka saukar masa. Kuma sallallahu alaihi wasallama ya yi, sahabbai sun gani, sannan suka kwaikwaya daga gare shi, sannan kuma suka karantar da 'yan baya. Har yadda ake ruku'u ya zo gare mu, har yadda ake sujada ya zo gare mu. Ya haɗa masussuka, yanzu idan na samu mutumin da yake ba musulmi ba, na ce da shi yi sallah, shikenan sai tashi yi mana sallah irin yadda musulmai suke yi. Kasancewarsa balarabe ya fahimci kalmar salli yi sallah, ya fahimci ma'anar wannan umarni cewa salli yi sallah, kawai sai tashi yi min sallah irin yadda musulmai suke yi. Kasancewar kalmar balarabiyar kalma ce, na san amsan ba haka yake ba. Sallah shari'a ce, ko da wato wasu lokutan akan samu wato dace tsakanin kalma a larabci a lugha kenan da kuma kalma a addini, amma kuma ka sani akwai lokacin da ake samun sabanin kalma a larabci da kuma kalma a addini, duk da cewa ta wasu fuskokin kuma sukan samu dace su ba da ma'ana iri ɗaya. Don haka da aka ce ka yi ruku'u, wannan ruku'un ba za ka yi shi a yadda larabawa suke ɗaukan ma'anar kalmar raka'a ba, domin kalmar raka'a a wajen larabawa shine al-inhina, durƙusawa, wanda babu dafa gwiwa a ciki. Sukan ce raka'ar sheku, suna nufin tsoho ya ɗan durƙushe sakamakon tsufa, saboda tsufa ya ɗan yi doro, ya ɗan durƙushe. Kai wani lokaci ma sukan ce raka'a suna nufin mutum ya sunkuyar da kansa, shi ma sukan kira shi raka'a a tsagwaron larabci. Amma kuma a addini, a ibada, a aikace, a wajen malaman musulunci, kalmar ruku'u tana nufin dafa gwiwa. Kai kuma a wannan fatawa da ka bayar ne ba tare da ka alakanta fatawar da malaman musulunci ba, saboda kai a duniyar nan babu wanda ka tsana irin a ce maka malamai, wanda akida kuma sha faɗa mana maimaitawa a wajen 'yan ƙalaƙato ba a taɓa yin wasu al'umma masu suna malamai ba. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba a taɓa samun wasu mutane da a iya kiransu suna malamai ba, wanda suka yi hubbasa wajen yaɗa addinin musulunci, tare da cewa kuma hankali ba zai yarda da haka ba. Kun ce manzon Allah shi ya rubuta alƙur'ani. Za mu tambaye ku, bayan manzon Allah kuma suwaye suka ci gaba da rubuta alƙur'ani? Bayan su suwaye suka ci gaba da rubuta alƙur'ani? Wannan ita ce tambayar da za mu yi muku. Da yadda in kuka faɗa mana bayan manzon Allah ga waɗanda suka ci gaba da rubuta alƙur'ani bayan manzon Allah, bayan su ma ga waɗanda suka ci gaba da rubuta alƙur'ani har alƙur'ani ya zo gare mu, to kaga sai mu ce da ku kuma alƙur'ani ya zamanto ta hanyar ruwaya kenan ya zo muku. Wato kuna kafircewa wani abu, kuna imani da wani abu. Ku kafircewa abu, sannan kuma a ɗaya lokacin, a ɗaya hannun kuma wannan abun kuma ku yi imani da shi, amma a ɓoye, a fakaice, da yadda ba za ku bayyana shi yadda al'umma ku za su gane ba. Za ka yi haɗin masussuka ba a zuwa wajen balarabe ko da ba musulmi ba,
a tambaye shi ma'anar wata kalma ta shari'a, kalma ta addini, kalma ta alkur'ani, ya faɗa kuma a ce za a bauta wa Allah da wannan ma'anar. Kai baka yadda a tambayi manzon Allah ba, baka yadda manzon Allah ya yi bayanin alkur'ani ba, amma kuma ka yadda a tattara ku matso a je wajen waɗanda suke larabawa, har ma kace waɗanda suke ma ba musulmi ba, a tambaye su sha'anin addini kuma abin da suka faɗa a bauta wa Allah da wannan fahimtar tasu. To kaga shi yasa muka ce da kai kwangila ta tabbata, maganar kwangila ta tabbata, cewa so kake ka shigo da su, ka kutsa da su saboda fahimtar juna da ke tsakaninka da su. Yanzu gashi ka fara shigowa da su wajen fahimtar addini, a iya zuwa wajen su kasancewa su larabawa, wato su yi bayanin wasu kalmomi na alkur'ani mai girma, kuma a bauta wa Allah da wannan kalmomin. Kai kasancewa wannan kalma taka ta yi muni, ta yi muni, ta yi muni. Larabawan da suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne waɗanda suke suna da fasaha. Allah ya ba su fahimtar larabci kasancewar shine yaran su. Amma duk da haka ubangiji ke kiran su qaumun la yaqilun, qaumun la yafqahun, qaumun la ya'lamuna. Wani lokaci Allah ya ce mutane ne marasa hankali, wani lokaci ubangiji ya ce mutane ne marasa sani, a wani waje kuma Allah ya ce mutane ne waɗanda suke marasa tunani. Siffanta su da wannan sifa ya nuna cewa ba su fahimci addini ba, sanin larabcin su kuma bai amfanar da su komai ba. Ashe kaga a wannan lokaci da muka yi nesa da wancan lokacin, ba zai baka bada fatawar cewa a fahimci addini ta hanyar zuwa wajen waɗanda suke larabawa ko da ba musulmai ba, wai a tambaye su abin da suka faɗa ko abin da suka aikata wai shine daidai kuma da shi za a bauta wa Allah. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.